Assalamu alaikum. Akwai wasu abubuwa da muke yi a social media waɗanda ba su kamata ba. Wani duk abu da ya danganci harkar rayuwar shi, farin ciki, baƙin ciki, cigaba ya samu a wurin aiki, sabuwar budurwa yayi, makaranta ya gama an bashi certificate komai zaka ɗauko ka zo ka sa online. Kuma wannan abubuwan da muke yi matsala za su zo su zame mana, suna iya zama mana matsala nan gaba. Za ku ga wani lokaci mutum ya yi tafiya yana gari kaza. Wani zai yi tagging exact location ɗin wurin da yake, ya ce gashi ne yana wuri kaza. In akwai masu son su cutar da kai ko su ma wani abu, ka riga ka faɗa musu inda kake. Misali kana hotel ne ko wani gida, sai su zo su same ka. Sannan masu zuwa suna sa certificate ɗin makaranta ko za ka yi tafiya ka tafi airport ka karɓi boarding pass. Duk wannan abubuwan matsala za ka jawo ma kanka saboda za su zo su ɗauki wannan number. Akwai wasu lambobi da ke jikin wannan abun da ake ce ma reference numbers, waɗanda kowa certificate ɗin shi ko boarding pass ɗin shi kai kaɗai ne mishi. Za su ɗauka su yi amfani da shi su cutar da kai. Yanzu irin boarding pass ɗin jirgi, suna kiran kamfanin jirgin nan da kai su ce a yi cancel ɗin